Zaɓi na. Wallahi ina zuwa minti daya. Isha to ka saki jiki mana, ya naga gaba ɗaya jikinka babu kuzari, me yake faruwa ne? Umaima ce. Wannan magana dai kullun jiya yau. To ka kwantar da hankalinka, zaka same ta. Na ka taba ganin jikin da babu jini a cikinsa yana rayuwa. Umaima ce rayuwata, ita ce maganin dukkan damuwata. Za ta so ka? Ba za ta so ni ba. Za ta so ka? Nisa ka ce haka? Saboda yanzu nan muka hadu da ita, kuma sai da na faɗa mata kalaman da suka sanyaya mata jiki. Wato Isham, tunda nake ban taɓa jin tausayi da kuma ganin Umaima a cikin halin da na ganta yau ba. Jikinta ya sanyi sosai. Da na san wulakancin da ta yi. Allah ya sa. Amma zuciyar Umaima ta daɗe da ƙeƙashewa da wannan ɗan talaka. Zuciya ke. Ita kaɗai ce halittar da take saurin sabo da dukkanin wanda take gani a koda yaushe. Sannan kuma tana kamuwa ne da ƙaunar wanda take kyautata mata a kowane lokaci. Ka ci gaba da haƙuri. Sannan kuma ka yi abin da na faɗa. A nufin za ta so ni? Tabbas za ta so ka. Kai fa masoyi ne. Tun ranar nan nake tambayan ki wane ne shi? Kin ki gaya mu. Shi din masoyi ne. Masoyi kamar ya? Ya faɗa min a baya bai san amfanin soyayya ba. Amma kuma kalaman da ke fitowa daga bakinsa suna fitowa ne kawai daga ma'abuta soyayya. Ni kuma ya burge ni domin kalaman bakinsa sun shige ni. Mafiya yawan lokutan kalamai ba su ne suke tabbatar da halayen mutum ba. Kada kalamansa su yaudare ki su kai ki su baro ki. Ko da kin fara kamuwa da ƙaunar shi ne? Ashe kwarai dab yake da ya bar gangar ciki. Ki a ganin ki akwai daɗin bakin da zai sa na rabu da Rashid ne? To idan ma mafarki kike ki farka. Zaɓi na. So, makauniyar halitta. Zaɓi na nake so. Kwana biyu na daina ganin ka, ko da yake na san mutuniya ita ta ɓoye ka, Umaima. Amma ya aka ka san abin da ban sanar da kai ba. Mutanen kalli zoben nan da yarinyar nan ta dauka yayi kuwa. Gaskiya ne. Ni ma ka ajiye min guda. Shi zan dauka. Kai ba wannan ba, mu dawo maganar mu ta baya. Ya aka ka san abin da ban sanar da kai ba. To ai ka san Hausawa sun ce labarin zuciya a tambaye fuska. Wannan zancen ka haka ne. Ka ga ba mu daɗe da rabuwa da ita ba. Har tambaya ta yi kana ina. Kuma dai abun ma da yake ban mamaki. Mu fa abokansa ne tun ana wasan ƙasa, tun ana zuwa baje kola a dandali. Ya manta lokacin da ka Allah sai faɗa. Ni ba sai ka tona min asiri ba. Da shi a rufa masa asiri. Ya manta da wannan lokacin. Ni fa na ce ba sai an tona min asiri. Shikenan a bar magana. A bar zancen ka. To shikenan yanzu ake ciki game da mutuniyar ta gane. Mutuniyar tana nan lafiya kamar yadda nake ji a jikina tun bayan rabuwar mu jiya. Inda a ce akwai wani matsala na san da jikina zai gaya. Sai ka ce wanda irin jini ɗaya ne yake gudana a cikin jikin nan nasu. Kai ai wannan mutumin ka bar shi dai akan Umaima. Ni kuna ban mamaki da ni da Umaima jini ɗaya ne yake gudana a cikin jikinmu. Duk abin da ya faru da ita nakan ji a jikina. Idan ni ya faru da ni ita ma tana ji a jikinta. Kai mutumin wannan wace irin jaraba ce? Ni majanunin ɗinta ne
kuma haka Allah ya tsara mana rayuwa. Anya ku za a iya samun masoya irin ku. Dan ni ko a irin littattafan nan na masoya tsofaffi da ake ban taɓa jin tarihin soyayya irin takun nan ba. To ai baka san wani abu ba. Kullun zancen Umaima. Idan har aka samu masoya kamar mu a tarihi ko a wani littafi, to ai ba mu cika masoya ba. Gaskiya ne. Kai mutumi na tabbas daga yanzu na yi ƙudurin zan rubuta wani kundi akan tarihin soyayya. Dan na ga abin ya ta'azzara. Anya ko za ka iya? To me zai sa ba zai iya ba? Insha Allah. Soyayya ta ku da take a buɗe. Haka kuke gani? Ni kamar mutuniyar nake gani ga ta can. Ita ce yasu. Sham, daga ina kake ne na ganka cikin annashuwa da farin ciki haka? Ba za ka faɗa min ba? To, ko ma menene, ni na riga na sani. An ce, koma daga ina kake, ni na sani domin an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ko? Ganin ka cikin nishaɗi ya sa zuciyata ta sa yanzu na san abin da ke damun ka. Haka ne ya Bashir. Masha Allah, amma me sirrin domin na san kai kaɗai ba za ka iya wannan aikin ba. Yaya, al'amin ne da kuma shi ne silar wannan fara'ar da ka gani a fuska. Gaskiya ne, madalla da aboki na gari. Yaya lokaci a idan ɗan shi. Masha Allah, za ka iya zuwa gida.